Zababben gwamnan Abba Kabir Yusuf ya bada umarni domin a kamo Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kotu ta yanke wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje hukunci akan kai shi gidan yari domin ya shekara 3. Yayin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kara da cewa duk abubuwan da yake faruwa yana sane ya rabu da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tunda ba shi ne akan mulki ba, ni ne akan mulki, zan hukunta shi akan cin bashin da na Najeriya. Yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ke jawo Abba Kabir Yusuf kunne akan ya daina abubuwan da yake. Saboda bai kamata a ce kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, saboda shi ya sauka ya bashi mulki. Shugaban magargama ko in ce muku shugaban prison ya fito ya yi magana akan abubuwan da suke faruwa akan mulkin jihar Kano. Yayin da ya ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana hannunsa kuma zai bashi kulawa sosai yadda ya kamata. Yayin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kai wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ziyara har cikin barsin yake cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya ya yi lissafi akan abubuwan da suke faruwa tsakaninsa da shi da Abba Kabir Yusuf. Bai kamata a ce ya yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso abubuwan da ya yi musa ada ba. Yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso yake cewa duk abubuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mu ban damu ba, amma kai kwa ya kai ka damu saboda ni mai gidanka ne. Bai kamata a ce ka dinga abubuwan nan ba. Hukumar DSS ta kamo Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu haka yana gidan kurkuku domin kotu ta ba da umarni a kai shi gidan kurkuku domin a cika bala saurara karar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yayin da Bola Ahmad Tinubu ya shiga maganar, yayin da Abba Kabir Yusuf ya ce Bola Ahmad Tinubu ya fita daga sabgan nan saboda ba mulkinsa ba ne, mulki na ne, kai shugaban kasa ne, ni kuma gwamna ne. Masu sauraro ku danna subscribing da alamar karar sanarwa don samun ingantaccen shirye-shiryenmu akai-akai. Yayin da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ji zafin abin da Abba Kabir Yusuf ya mai. Gauna ma ya fito ya yi magana akan abubuwan da suke faruwa. Ziyarar da Gauna ya kai wa Abba Kabir Yusuf da shi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Gauna kuma ya ce zai dawo jam'iyyar NPP kuma ya ci gaba da gudanar da mulkinsa kamar yadda ya gudanar a gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje yanzu haka yana kurkuku. Masu sauraro ku danna mana subscribing da alamar karo sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu akai-akai.